Tobacco use leads to cancer, heart attacks, lung disorders, and other deadly diseases. The characters shown in this film or program do not support the use of any type of tobacco products such as bidi, cigarettes, keni, zarda, etc., or their promotion in any manner. ആരാണ് സന്തോഷം ആഗ്രഹിക്കാത്തത്? പക്ഷേ വലിയ വില കൊടുക്കേണ്ടി വന്നാലോ? പുകവലിക്ക് വലിയ വില കൊടുക്കേണ്ടി വരും. പുകവലി നിങ്ങൾക്ക് ദോഷകരമാണ്. അതുപോലെ നിങ്ങളുടെ പ്രിയപ്പെട്ടവർക്കും. പുകവലിക്ക് വലിയ വില കൊടുക്കേണ്ടി വരും. കിഴക്കിന്റെ ഉള്ളം കയ്യിൽ തുടിക്കും ചിറാതിൽ കാലം കൊളുത്തുന്ന നാളം കാണും നേരത്ത് പുതയ്ക്കുന്ന മഞ്ഞിൽ നിന്നും പുറത്തേക്ക് പാറിക്കൊണ്ടേ പുലർപക്ഷി നീട്ടിപ്പാടി അച്ഛാദൻ കുതിക്കുന്ന തീവണ്ടിക്ക് പച്ച നിറക്കൊടിയും വീശി റെയിൽ പാതയോരം നിൽക്കും മാമരങ്ങളിൽ തലേന്നത്തെ രാവിൽ വന്ന് തല ചായ്ച്ച തെന്നൽ നില്ലേ തുയിൽ വിട്ടുണർന്നു പാടി അച്ഛാദൻ വേഗത്തിലോടും തോറും മനസ്സിലെ നോവിൻ ചൂട് നീരാവിയായി പാറി പിന്നോട്ട് കനൽ കട്ട വേറും നെഞ്ചും കുളിർപ്പിച്ചു മീരെ പെയ്യും മഴച്ചാറ്റു മൂളിപ്പാടി അച്ഛാദൻ ചുരങ്ങൾ താണ്ടി ഹൈറാവിൻ തുരങ്കം താണ്ടി പെരിയാറിനോരത്തെത്തും വണ്ടിക്ക് മനസ്സിന്റെ
आच्छादन Wai me yasa yanzu hannun nawa ne? Na gaji wallahi, kamata ya ce ko bibi ne na sha da safe. Oyo. Kaga kawai kamata, ka zo mai tafiya mu. Yalla bai ka bi shawara waɗannan yaran. Ka bi su ku tafi, zan zana shi da ajiye ma. Wannan kyakkyawar shawara ce. Kana ji za mu dawo nan da awa 1:30. Shi kenan an gama. To yi kenan yara ku tawo mu je ku tawo. Kai to da kyau da kyau. Ramji, ina Durga yake. Ai gaba ɗaya bai zo ba. Ka ce bai zo ba. Saboda Allah shi ko ina ya tafi. Kamar dai da kuke gani a halin yanzu, sakamakon aikin titin metro da ake yi ya haɗa cunkoson ababen hawa. Gashi sama da mutane ɗaruruwa ne suke tsaitsaye a kan hanya da motocin suna jiran a buɗe musu hanya su wuce. Wasu dai a halin yanzu ji suke, tamkar ma su koma tafiya a kafafuwansu zai fi musu amfani. Wayyo, gabaki dai sun zo sun tare mana hanya ba wajen wucewa. Nan ba da jama'a ba za mu je wajen ka kwanta da hankali. Kai, dan wa menene abin da zaka iya cewa dangane da wannan cunkoson ababen hawa da ya haɗa a cikin wannan titi? Me abin da zan ce? Komai zai daidaita. Shikenan ka ware malam ware. Amma kun si kokarin gyara matsalar sai da su cusa mutane ciki ma. Wai su ba sa da wani aiki ma da za su yi ne domin rayuwa, sun zo suna wani tambaya akan rufewa hanya. Ku je ku ba da gaya musu cewa su gyara hanyar da wuri. Nisan wani zo suna wani tambaya ta. Halo, gidan rediyon club ne? Waye? Ina nan titi MG, an samu rufewa hanya. To kai nan ya sunanka? Sunana Lalesh PP. Shin zan iya zuwa ne magana a shirinku da kuke yi? Barka da danwa, kowace rana kake wucewa ta wannan hanyar? To ya ne sunanka? Sunana Durga Prasad. A nan din a Karibantar nake zaune. Amma mu din asalin yan Jarkand ne. Kai dan arewacin Indiya ne? To ya kai naji kuma kana yaren Hausa yadda ya kamata. Shekara ta 20 da zuwa nan. Danwa, gashi dai kana ta mugu ratso hanya har zuwa nan. Sai nan da yaushe zaka je wajen da zaka? Inda ya ci gaba haka zan kai awa 1 da rabi. Yanzu dai karfe 8:30 ne. Wannan mutumin da kuke gani yanzu a bayana ya ce muddin wannan cinkoson ababen hawa ya ci gaba da gudana to zai kai awa 1:30 kafin ya bar nan. Duk da cewar shi a keke yake tafiya kuma ba a mota ba ko a baburi. Ku ci gaba da kallon wannan tasha tamu. Cameraman Dixit da kuma ni Menu. Amma daga nan in ka daban tara zan je minti 10 ne yayi. Kai katse. To me yasa zaka yi mana kokonto? To mai da muke magana yanzu ba ka ce mana zaka je can nan da awa 1:30 ba? Kafin hanya ta bude nake nufi yayi. To kai je kake tunanin zaka bar nan da wuri Saboda keke nake. Idan kana so ka sani ka biyo ni mana nan da mintuna 10 na ce ma zan je. Kai gaskiya da kyau. Ni wannan abu ya bincita. Dole ne ma na biyo ka. Wayannan da tsatsan hanyoyin da kake gani ke kuna ne kawai suke iya bin su. Harkal Market. To me dalilin da yasa aka saka mata wannan sunan? Saboda kasuwar ta kasance a tsakiyar gari take. Me? Wannan kyakkyawan labari ne. Kai, tsaya mana, ba za ka tsaya ba. Ake kira da titin Saddam.
unguwa ce da ake sare-sare ka ɗanyi ƙasa da kyamararka. Ni ba gani nake waɗancan mutanen bin mu kawai suke tafa mun yi. Lanwa ka tsaya! Abokanai na ne. Michael Madana Kamarajan masu son zama jaruman fina-finai ne suna matuƙar son yin fim. عن عمل نيلة فيلم To amma me yasa kana tuka keke baka gajiya? To me yasa zan gaji saboda ina tuka keke? Bani da hawan jini, bani da ciwon suga, bani da ciwon kai. Kuma shi keke yana da fa'ida, dukkanin cunkoson ababen hawa baka taba tsaya mai. Baya da haka kuma keke shine mafi girman abin hawa da 'yan Malayalam suke hawa. To amma kai ba dan Malayalam bane. Kai ma kanka ai baka kala da su ba. Amma yanzu ai na zama dan Malayalam. To ta Yawwa, mun ƙara so ka jaban tira. To kalli nan. Nan ce ka daban tira. Wallahi ku cikin mintuna 10. Da kyau, na yarda da kai. Duk labarin da ka faɗa gaskiya ne. Tun da safe gobe yake ta faman neman ka. Haba Durga ina ka shiga ne ye? Me ya gobe taya? Ban san me yasa hannuna yake yawan motsawa ba. Wajen likita nake son zuwa. Ka dinga shan barasa da sabon. Ni bana da wani aikin. Durga dan Allah ka taimaka min. Kada na karshe kaji dan Allah. Dan Allah. Kaga wai ka gama ne? Wayo. Kai. Wai kai me magaki a ciki ne? Kai sauri ka fito mana ka bani hoton nan. Yanzu zan ƙara sai. Wayo. Kaga cikin mannakunan can ba kuma. Kai sauri ka shiga mana ka gama abin da za ka yi ka samu ka fece daga nan. Kai kaga nan. An. Saboda halayyarka ta shan barasa ne ka ɗora kanka kuma gashi ka tara ya'ya da yawa. Shi yasa Ubangiji ya tafi wannan haka matata ta ce. A lokacin da na gama makarantar zane, ni ne kaɗai ne a cikin ajinmu wanda bana shan barasa. Lokacin da aka gama makaranta na fito da matakin farko, kawai sai na da wani Michael Anjoli. Kai, kaya kan lokaci. Warai ko ni ma na sani. Kai da kyau, ya yi kyau sosai. Na gode labai. Na gode. Kowace rana sai an haska. Waɗannan zafafan 'yan mata. Kai, 'yan mata ku zo mu tafi. Kaga za su kisa zaben fim ko? Gaskiya daren da za a haska shi dole mu je tare. Kwarai kuwa, me abin da zai hana mu tafi taron to? Gobe ce ta? Za fara shirin nan fa. Ka kunna tibin ka. Ne da har yanzu ban karɓi ruwan da nake so ba a nan. Za ka wani cin kunna tibi. Kai da Allah ka wuce. Yawa. Bara sauri matsa. Wayyo Allah.
da Allah wai me kake jira ne akan hanya ye? Ka karba kuma ka da kana wani daga canji mana. Wayo, wai kai wani irin mutumi ne saboda ka karba kowa ma ya rasa? Barkan ku dai labaran safiya kamar yadda muke samun labari a halin yanzu. Kina ina an fara shirin. A safiyar yau a wannan gari. Ito an fara labaran. Mun tura wasu daga cikin mutanen mu waɗanda za ku gansu a nan gaba kaɗan wanda suka je dangane da yin tambayoyi dangane da wannan cunkoson abin hawa da ya haɗu. Kamar dai yadda za ku ji daga bakin mutane. A yayin wannan aiki da aka fita ne ma'aikatan ba suka haɗu da wani akan keke suka yi masa tambayoyi. Yanzu sai ku sa ido ku saurara ku ci gaba da kallo. Kamar yadda kuka sani ana wa aikin babban hanya ta metro wanda sakamakon hakan ya kawo cunkoson ababen hawa. A yayin tattaunawa da jama'a ne muka haɗu da wani mutumi wanda yake aikan keke. Duk da cewar gabaki dai kowa ya ki ba mu amsa amma shi wannan mai keke shine kadai ya samu ya saurare mu. Kamar yadda kuke gani wannan mai keke shine a bayana wato Dirga Bursar daga can yankin Jarkan. Wanda Ubangiji ya shi da auren wata 'yar babbar kabila wadda kuma ya dauko ta daga can yankin Jarkan da kawo ta wannan gari. Tun shekara 20 baya da ta wuce ya kawo ta wannan yanki na Kocin. Wanda kamar yadda kuke gani shirin ya kasance dan yanda ne amma zuciyarsa ta malayalimce. Mun yi masa tambaya akan me yasa yake yawo akan keke. Ya ga mana cewa shi keke ya bi masa komai daɗi. Sannan yana zirga-zirgar sa da yake so babu ruwansa da cinkoson ababen hawa. Kyamaraman Dixit da kuma ni Benu. Me kake dubawa? Ina duba ne ko akwai wanda zai turo min sakon ya gani. Amma ba kowa. Mama da babanka fa suna nan a waje suna jira. Suna. Ya. Barka da zuwa ofishin 'yan sanda na Janamatiri. Maza ka turo menene ƙararka? Baya taɓa bari na a cikin nutsuwa yin labai. Kowace rana cikin tayan mun da hankali yake. Na yi masa dukkanin wani gargaɗi amma kuma ya ƙi jina. Gobe ta me ya faru kuma? Bayan na sha kofi biyu ne sai ne kokarin tafiya gida. A daidai wannan lokaci kawai sai ga 'yan sanda sun an tayo. Sun shigar da rijista? A'a. Kana ba su kuɗi ya sake ni, shi yasa ma na kirawo ka. Sai ga shi ni kuma ban da kuɗi. Kawai ka bani malam. So nawa zan gaya maka zan biya ka da yamma. Gobe ta wannan kuɗaɗen fa da su ne zan je na kai shi ta asibiti. Ga malam dukkanin wata haihuwa na san yadda take gudana fa asibitin gwamnati. Gwamnati za ta biya ma kuɗaɗe yayi. Kai ne aka nuno ka TV ba? Ni ne. Dan ina ne kai? Jarkand. Zo. Maza ka tayo ciki sai kai wa yalla bai bayani. Yalla bai Soman wanda ya magana ci bana ne in turo shi ciki? Turo shi. Shiga, ka je ko me kake bukata zaka samu a ciki. Cikin kwanciyar hankali, je ka. Yalla bai, me yasa daga shi an shiga da shi ciki? To kai waye nayi? Mu abokai ne. Daga yau ma ku daina abotar zai fi maka kwanciyar hankali. Yalla bai me matsalar? Yawancin mutanen yan biyar da kuma yan jarkan gaba kidansu ko da saurayen su ba sa taɓa iya tsallaka iyakar wani. Kuma bayanan da 'yan sanda sai da suka bayar ko yaya aka ambaci sunansu ba hakan na haifarwa da 'yan sanda ciwon kai ai gaba ɗayansu ba sa ji yalla bai amma yana cike na ji da su. Shashashin manzo wai kenan na bako. Kai maza zo nan kusa. Waye kai sharukan ne za ka wani latin ya rami a wuyanka. Maza ka cire shan nan. Yalla bai gabaki ɗaya biya saji da 'yan garin nan. A ina ka samu wannan kayan? Yalla bai mata ta ce take kawo musu saboda tana son sa. Ta ce mata ka ta iya zamun kaya masu kyau. Haka ne? Yaisa. Faɗa min gaskiya. Kai dan nama ne? Hai yalla bai. To kada ka zama. Wannan ita ce asalin zahirin kalan yalla bai Thomas. Kenan laba kamar bihar bace da Bengali. Ku sani wannan nan kasar mu ce. Kai, idan ku ƙara taya mana da fitina, gaba ɗaya sai na cire muku wandunan ku na saka tiriyun ku sun yi ja. Shashashin banza. Kuna ji ai, ba ga kunnuwa za ku kuna saurara kamar wasu kanuka ba. Gabaki dai sai kun yi amfani da maganar labai. Idan ba haka ba gabaki ɗan ku dan babu dan ku ba kai bai labai. Su dai. To gabaki dai kowa ya ware. Guje. Kai ma ware. Ka ware mana. Gana ta nan. Me faru Durga?
koyi rubutu da yaren Malayalam. Ya zama da ta kowane fanni ka iya shi. Mummuti da kuma mahallal, kwana biyu an fi saki fina-finansu. Ba sai mun kalli na wasu mutane daban ba. Kowa idan muka fita kallon mu yake yi a matsayin wasu bare daban. Ki faɗa da Malayalam din, sai ki ce ne koyi yaran. Ki bari shi ɗan miya koya. Bai kamata a ce mun tsaya mun uzura kanmu ba, mu tsaya mu gani. Kai. Ya motsa. ഓമനത്തിങ്കൾ കിടാവോ നല്ല കോമള താമര പൂവിൽ നിറഞ്ഞ മധുവോ പരിപൂർണേന്ദുതന്റെ നിലാവോ. നാട്ടിലൂടെ കള്ളിയാടിയോടും ഇരുചക്രമുള്ള ശകടം, അതിലേറ്റിടുന്ന പുതുപൊൻകിനാക്കളതുമെന്തു വർണ്ണ ശബളം. വളവുണ്ടേ തിരിവുണ്ടേ പാതാളക്കുഴിയുണ്ടേ, അത് താണ്ടിട്ടപ്പുറമെത്താൻ ഈയൊരു ജീവിത സഞ്ചാരം. നാട്ടിലൂടെ കള്ളിയാടിയോടും ഇരുചക്രമുള്ള ശകടം, അതിലേറ്റിടുന്ന പുതുപൊൻകിനാക്കളതുമെന്തു വർണ്ണ ശബളം. പറക്കും മോഹവിമാനമിരമ്പണ നീലാകാശം, നിരത്തിൽ വേരുപിടിച്ചു കിടക്കണ വാഹനജാലം. തൂൺമീതെ പാലം, പാലം മീതെ പാളം, അതിനു മുകളിൽ ഒരു പുതിയ ജലനം. അത് കാലത്തിന്റെ താളം, മാറ്റത്തിന്റെ ചൂളം, വളരുന്ന ഗരമതിനിടയിൽ ഇടവഴിയിൽ ഇട്ടുകിനാവുകൾ ചേർത്തു പിടിച്ചൊരു സഞ്ചാരം, കല്ലലറിഞ്ഞൊരു സഞ്ചാരം. നാട്ടിലൂടെ കളിയാടിയോടും ഇരുചക്രമുള്ള ശകടം, അതിലേറ്റിടുന്ന പുതുപൊൻകിനാക്കളതുമെന്തു വർണ്ണ ശബളം. തനിച്ചി പാതയിലൂടിനിയോടണം ഒരു പിടി ദൂരം, തിരക്കിൽ ഇല്ലയൊരാൾക്കും ഒരിത്തിരി പരിചയഭാവം. പിറന്നൊരു നാടും മറന്നിന്റെ കൂടും ഇവനു നഗരം, ഇതൊരു ഭയം. ഇവിടെയിളം കുളിരുള്ള കാറ്റും കടലിന്റെ പാട്ടും കരളു കഴുകി തുണയരുളിയൊഴുകും. അതിൽ നല്ല ദിനം വരുമെന്ന പ്രതീക്ഷകൾ നെഞ്ചോരം ചേർത്തു പിടിച്ചൊരു സഞ്ചാരം. നാട്ടിലൂടെ കളിയാടിയോടും ഇരുചക്രമുള്ള ശകടം, അതിലേറ്റിടുന്ന പുതുപൊൻകിനാക്കളതുമെന്തു വർണ്ണ ശബളം. വളവുണ്ടേ തിരിവുണ്ടേ പാതാളക്കുഴിയുണ്ടേ, അത് താണ്ടിട്ടപ്പുറമെത്താൻ ഈയൊരു ജീവിത സഞ്ചാരം. Kai dan Madurga. Barka dai dan Madurga. Yau kuma koko ne gaba ne nan? Yaran ku da kayan yan sanda. Za mu je mu buga wani role a matsayin yan sanda. Ai wato, kawai za mu warware wani dan garamin kes ne a cikin fim nan fa. Mu kuma asibiti za mu je. Shikenan to, mu ma kanmu idan ba mu je da wuri ba, za mu rasa sinasanin mu. Amma da zarar an gama ina mai tabbatar ma zan kira ka. Shikenan shi kun dau. Sai an yi ma nan ma. Oh. Ba mu yadda ba sai an mamata mu da asibitin kuɗi. Ba mu yadda ba sai an mamata mu da asibitin kuɗi. Ba mu yadda ba sai an mamata mu da asibitin kuɗi. Ba mu yadda ba sai an mamata mu da asibitin kuɗi.
Ba mu yadda ba sai an bambanta mu da asibitin kuɗi. Don wani matsala ne? Ai yau can karfe 6 na safe gaba ki ɗaya asibitocin gwamnati suka ta yajin aiki. To amma likita da kansa ya ce mun yau ne ya kamata mu zo ko? Wani likita ne ya gaya maka? Kaga to shugaban likitocin ma gaba ki ɗaya ba gashi can ba a ciki? Ba mu yadda ba sai an bambanta mu da asibitin kuɗi. Ba mu yadda ba sai an bambanta mu da asibitin kuɗi. Ba mu yadda ba sai an Kana ji? Kai ma ka je ka haɗe da su majinyata ne suke taya su. Sai ka haɗe da shugabannin suka kuma. Ba za mu yadda ba sai gwamnati ta kawo mana ba sai an bambanta mu da asibitin kuɗi. Ba mu yadda ba sai an bambanta mu da asibitin kuɗi. Ba za mu yadda ba. Ba za mu taɓa yadda ba. Dole sai an ba mu magani. Ba mu yadda ba sai an bambanta mu da asibitin kuɗi. Ba mu yadda ba sai an bambanta mu da asibitin kuɗi. Ba mu yadda ba sai an bambanta mu da asibitin kuɗi. Ba mu yadda ba sai an bambanta mu da asibitin kuɗi. Muna ganin asibitocin masu kuɗi suna tsawwalawa, yanzu su ma asibitocin gwamnati sun zama irinsu. Muna zuwa asibitin gwamnati domin samun sauki, amma tsawwalawa ta su so suke yi ta fita kowa. Ba za mu yadda ba sai an karɓar mana adalcinmu, sai an bambanta mu da su. Yaro yaya ne sunanku? Ni sunana Durga, ita kuma Shital. Ku yan ina ne yaro? Jarkan. Ni ma yar gidan sirkata a can take aure. Wani bangare a Kakanada? Ba Kakanada ba, Jarkan, can yi arewacin Indiya ne. Haka ne. Ai ban san yaya ne sunan garin da yaren Tabil ba. Ba mu yadda ba sai an bambanta mu da asibitin kuɗi. Ke Shital lafiya ki lau kuwa? Shital? Kana ji yaro, halin da take ciki ba na wasa bane. Kai sauri ka je ka gaya wani likitan ya zo ya duba ta. Don Allah dan taimaka to ki rike min ita. To, yata, yarinya, wayo. Likita, yawa, likita dan Allah ku taimaka ku cece matata. Kai wannan zai zo ya bata mana komai. Kai likita ya kamata ka taimaka mata. Haihuwa za ta yi ne tana cikin wani hali. Kai me yasa kake tura ne saboda ba matarka bace? Maza ka shiga da mara lafiyan ciki. Sorry. Maciya mana. Yajin aikin zaka rushe. Yalla bai jini take zubawa ya kamata a karbe ta. Yalla bai dan Allah ka taimaka min. Kaga idan zaka iya ka dauke ta yanzu nan ka kai ta asibitin kuɗi saboda tana cikin wani hali kada ka bata lokaci. Kai dan wa kai sauri mana ka hanzarta. Kai ne mijinta? Na akwai matsala dole sai an bincika ta sosai. Akwai wote a ciki. To yin labai. Ki mai bayani. Shikenan. Tawo. Idan ka bike ta bangaren dama zaka ga wajen biyan kuɗi. Ka dan jira anan. Shital. Kai ne wanda ka kawo Shital? Aiki za yi mata. To 120. 120. चंदा है तू Kaga yalla bai 10,000 kawai nake da ita. To ka fara samun likitan ku yi magana da shi. Ne sunan ka kace? Durga. Aha, Durga. Ni zan yi cire kudin aiki na. To amma dole sai ka biya naira 1,000 na aikin. Likita, ya matata to. Ni baka sani ba damuwa ta bane idan ka je ka ga yadda matarka za ta haihu. Amma ka sani zaka iya hauka cewa muddin ka ce zaka dinga shiga ɗakin mata na haihuwa. Kada ka manta ni ne ba saraukin kiyar laba kiɗa.
Ka je gani mana to. To labai, Rosi, likita ya amince min matar ka tana cikin wani hali matsananci. Sannan kuma gashi tana rasa jini. Yawancin mata idan suka samu cikin irin wannan dole ne sai fa an kula da su yadda ya kamata. Da kwana asibiti da zaka je ma wannan masa tsuga maka kuɗi ne. Ma za ka iya gwada ka gani. Likita ta nan ne. Aha, Durga. Idan ba yi mata aiki nan da awa biyu ba za ta iya shiga wani hali. Ni kuma ba zan so ka ƙara ɗaukan ta ka tafi da ita wani asibiti kafin ta je can ta sha wahala ba. Ka yi abin da na ce matan da wuri. Jika. Gobi, ina jin ka Durga, 100 nake bukata. Kana ina ne? Yanzu zan zo. Da na ji ban da kuɗi gudun ka nake zuwa. Ta zan samu waɗannan kuɗaɗen to. Ka san man da su. Shi ta ce za a yi mata CS kafin karfe 12 ta yi. 100 nake bukata kafin lokacin. Wayo kai kuwa. Ka bar ga ka san halin da nake ciki. Ko da yake. Ce ne kullun nan dinga samu wani abu dama. Mai gidan da kansa ko da yaushe sai ya ce wai alalai sai na masa zane. To kenan ni me ya kamata na yi? Amma zan kokarta ta nan barin. Kai ma ka kokarta ta barin ka. Ko za ka samu bashi. Yawa kyamara. An shirya. A kapta. Kai kada mu raga musu barbaɗe so. Halo. Hello Michael. Yawa ina jin kaɗan wa. Michael, kuɗi nake bukata. Kana ina? Nawa ne kuɗaɗen? Lak ɗaya. Wani irin wasa kake yi ne? Muna shutin yanzu zuwa anjima zan kira ka. Kai, muna ɗaukar shi ne za ka dinga waya. Ye. Ka gabarci in yalla bai. Hello? Durga ka samu kuɗaɗe ne? A'a. Yanzu na ake gaya mun cewar babban minista zai shigo cikin gari. Kai kokari ka je ka haɗu da shi. Na san shi. In dai har kai roƙe shi wani abu to za ka samu. Bana tunanin wannan shawara za ta yi aiki. Kaga kai sauri ka je kada ka bata lokacin ka taron ba wani dadewa za yi ba. Babban minista sai ya yi. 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 Kaga labai sai nake ganin cewar kamar babu da cewa yanzu mu zo mu daga wannan tuta a gaban kowa. Mun ba san cewar wannan minista zamu iya jin kunya kuma ya taimaka mutane. Kai to idan mutane sun zo ba tsayar da su zami ba. Ka san tsakanin mulki da mai mulki da akwai bambanci. Idan ya san mulki ta tashi sai ya cewa ba zai taimaka wa kowa ba. Amma da mun daga murya a kansa ya jaba ma yansa ko nan ya burge mu gabaki ɗaya sai ce zai taimaka wa jama'a. Ina fatan yanzu ka fahimta. Ba magyan banza kawai. Labai ina so na da minista ne. Idan kana son ganin su dole ne ka samu wani na zauna. Yawa to kana ji wannan za ka iya tsayawa idan lokaci ya zo kawai ka shiga. Yalla bai to yaushe zan ga ministan. Nawa ce lamba ka a jiki? 520. Nan da karfe 4 zuwa 5 man. Kai sunanka? Bulabakar. Yalla bai wannan matar mai ba minista tsaro ce a da aka kashe. Lokacin da minista ya zo na gaya masa irin taimakon da muke bukata. Amma har yanzu ba wata magana. Za mu iya zuwa mu ga minista yalla bai? Ke ba mata mai gadi ce, ba wai mata sakatare ba. Ba nan. Kai gobi, ba na tunanin cewa fa zan tsaya fa na ga minista nan. To akwai taron mutane da yawa. Yau ga ya abu daya. Ka je ofishin sana na jana maitiri. Ka je karanta masa banza kawai. Sai kake tunanin wannan ya sai din da sa banni. Dukkanin wani wanda kake so a cikin wannan gari inda babu uzuri ka hada da yan sanda gani. Ko wallahi ba za ka tsaya ba. Kawai da kai da ka bi shawara ta. Idan ka je ka samu ka bashi rufe 500.
cikin sauƙi za ka shige, kaji. Kenan. Sai yana ciki kwa? Yana ciki. To wannan ji lauya. Alo kai waye? Kada Allah ka karanta masa banza kawai. Kaga mallam wannan ministan namu babu wani tsaro da yake so a bashi a wannan jiha. So kawai sai nemi gaba ɗaya 'yan sanda nan je mu kewaye shi ya. Na yi kokari ne na rage 'yan sanda guda 5 a tare da ni nan. Yalla bai. Okay ne, me faru? Ta ce aka ta asibiti ya labai. Mu ba kawai kara za ka kawo nan idan an maka laifi shi kenan kai tafiya ka. Ya labai a halin yanzu tana can kan haihuwa ne. Kai wannan to ai labari ne mai kyau, ha? Kiran da shi kawo gargarsa. Da Allah ya mana shiru. Za yi mata aiki da shi ne ake da bukatar rufe 100,000. Shi ne ka zo wajen 'yan sanda su ara maka? Ai labai. An gaya min cewar muddin da je wajen babban minista to zai matuƙar taimaka min. To sai me? Kuma cikin awa 2 ake so ya mata aikin. Idan ya laɓe ya taimaka, to sai mata aikin da gaggawa. To yanzu wannan gara ta me ya? Kenan ne yanzu baka ga ministan ba. Kuma kuɗi kake so ba? Haka ne. To na san me zai faru. Zo nan. Zo mana. Wannan nan gaba kidan su tantirai ne, wannan na gwamnati take da bukata. Doka gansu ba, ka kamo mutum da ya kawai a cikin sake bukata, za ka samu manyan kurare daga gwamnati. To ba ga asalin kalin yalla bai Thomas. Maza, ka yi sauri ka kamo su. Ba ka so ya mata aiki ne nan da awa 2? Yi ka. Kai, mene ka yaga? Isa idan kake so ka ba wa cin hanci? Na rube ka nan da wani lokaci wallahi ba za ka je ka ga duniya waje ba. Ware! Ya ce maka ka ware fa, ware. Yalla bai za ka ba wa cin hanci. Kai! Kana ji? Ai baka taba haka ba ko? Ka saka kuɗin a can gurin sai ka tafiya ka. Kana ji Durga, nan da awa 2 dole ake da bukata yi mata aikin nan. Ya kamata ka hanzarta ka zo da wuri.
baki ne waɗannan tantirai ne. Kuma gwamnati neman sa take yi. Yanzu nan ka taɓa gaje ka samu ne daga cikinsu. Gwamnati za ta baka manyan kuɗaɗe. Sauri mana, ka yi sauri kan lokaci kuɗi. Ka sani iya yau za ka samu wannan. Kai ga shi nan zuwa. Me ya faru ne? Nan da 12 komai zai fara. Ni ba dama na shiga damuwa sosai a kai. Babu inda za mu koma. Sakon yallaɓai kada za mu jira. Sai ma an taya wannan aiki. Yallaɓai minista an tare shi a titin Yamji. Wannan ne karanka na farko. Za mu taruwa da likita. Sannan wajen siyayya. Daga nan zuwa titin Tidi zai ɗauki minti 15 saboda da akwai cinkoso. Waye kai? Me kake bukata? Wai malam me kake bukata ne? Ina kake shirin dauka ta kai ne? Kuna ne nake da bukata. A yanzu nan kuma idan na kama kuɗi zan samu. Ni ba gaba ne ban san waye kai ba. Idan ka kama daga kai ni ma kuɗaɗen da aka ce za baka, ka sani ba za a baka su ba. Dan ka san da za ka samu dan kaɗan ne.
Gaban su zuwan ninka, gaba ɗaya an zabta da rabin rabi. Oyo, ni yanzu nan zan baka kuɗin da kake so. Idan har ba yi mata aiki nan da awa biyu ba to za a iya samun gagarumin matsala. Ta yi shiga ciki sai ya ga yadda za ta haihu? Mama fa saboda yana matukar santa ne. Ko na biyu haka mazaje suke. Saboda yana santa kuma shi ne kawai sai ya shiga ciki. Ba zai nuna mata soyayya daga nan ba. Don Allah mama ki shiru. Wayyo, menene abin da ya same shi? Kutace shi mana. Joy kuta? Saboda wahala haihuwar da ya gani ne yasa ya suma. Ni ne saraukin Kerala. Shi ne dalilin da yasa ba na so ya shiga ciki. Mama, ga jaririn nan ana kawowa. Wayyo, abin bauta kalli suna matukar kama da Jaikwata. Ku ne ahalin Shital? Ba mu bane, mu ahalin Rosi ne. Wannan jaririn Shital ne. Wane ne wanda ya kawo Shital? Ni ne mijin Shital. Ɗa namiji ne. Zan iya ɗaukansa? Shirin ɗana ne. Tsawon shekara 20 ina jiransa. Yaron kyakkyawa ba abin da ya same shi. Ubangiji ya cece ka. Abin bauta. Yawa kawo shi. Zuwa anjima za mu canza mata ɗaki. Ka siyo fararen kaya wa jariri. Akwai su a can famasi. Yarinya mu ne nan ahalin Joykuta. Joykuta ya farfado. Ita dai shinkafar biryani ce. To ai kenan ina bukata yi. Kada bugu da ka kai wai labai mota. Me ne ka tsaya ka zama min ido kake kallo ye? Shashashan banza kawai zan nuna maka idan maka dauki buwan nan ba. Sorry mana. Ka zauna mana. Ka gode ubangiji ma kai baka sanya ake malayalam ba. Waye ce maka ni da ba na fahimtar yaren malayalam duka. Kawai dai mutanen nan ne gaba ɗaya sun fiye matsala. To abin duba shi ne dole ba za mu koyi hali irin na 'yan malayalan ba. Ai na kwata-kwata hakan babu burgewa yau kai beraye. Haba labai na baka shawara ko ta ina beraye ne fa gudun nan. A lokacin da babana yana nan gabaki ɗansa da kake gani kowa har wani suna ma aka sanya masa. Suna da matukar kusanci sosai. Lokacin da babana zai bani wannan shagon sai da muka yi alkawari da shi tukuna. Akan cewar ba zan kashe bera ko dole ba. ne ku su dinga sanya cuta. Idan hukumar lafiya ta gano ka wallahi sai ta rufe wannan waje naka. To ai na san ne kai ba za ka je ka sanar da su ba. Shashasha sauri ka je ka kai mota. Shikenan to sai na ƙara zuwa. Shikenan. An samu gagarumin tashin bom wanda aka yi shi a tsakiyar kasuwar Juhu da karfe 12 daidai na rana kamar daidai 'yan sanda suka sanar mutum 17 ne wani suka rasa rayuwarsu.
Sannan kuma a bayanan da muka samu shine 'yan ta'addan da suka shigo wannan gari kuma sannan sun gama kewaye ko'ina sun turo sako kamar yadda za ku ji daga bakin su. Mun riga da mun fara wannan aiki kuma ba abin da zai dakatar da mu magana. Sun ce ta kowace hanya za su turo 'yan kunar bakin waken su waɗanda za su dinga shigowa cikin al'umma sannan kuma su tashi bom da su baki ɗaya. Su wannan aiki da suke yi sun ce akan daidai suke yin sa. Sun ce kuma wannan somin taba aka gani domin yanzu haka za su tashi wa mamai waɗanda suka kai 12 a cikin wannan gari. A bayanan da muka samu na jami'an fikira sun ce 'yan ta'adda sun sa wa sunan atisayen sarka. Ta kowane fanni muna so mu dinga jiyo dukkanin ƙarajin mutuwar Indiyawa. Wannan bom ya tashi daidai karfe 12. Sunan wannan aiki atisayen sarga. Wannan aiki nasu mai sunan atisayen sarga sun ce muddin ya fara ga baki ɗaya ba zai taɓa dakatawa ba har sai sun tabbatar da sun cimma matsayinsu. Abin da muke da bukata shine waɗannan tantirai. Sun ce a kowace jihar da ke cikin ƙasar India za su tashi mabamai domin girgiza wannan ƙasa. Ya sun ce wani tantiri ne da ɗan sanda suke nema. To amma abin da yake a cikin kunnen 'yan sanda ta ya gai sani. Wataƙila shi ma ɗan sanda ne. Kai, idan shi ɗan sanda ne dole ba zai tafi ba sai ya kama mu. Dole ya bar mu kira rayuwar mu. Ya bi ƙarfin mu babu yadda za mu iya. Yalla ba ya turo sako. Lokacin tafiyan mu yayi. Duk abin da ya fara nan kada mu bari ya sani. Kaga, me ya kawo ka nan? Maza fa ba sa shigowa nan. Ah, kayan na so kawo. Idan ka zo ba a shigowa daga can waje zaka tsaya sai kai magana a zo a karba. To ba ni. Shital. Bacci yake yi. Shikenan ba shi bacci. Me ya faru Durga? Faɗa min. Ta akwai wata 'yan matsala ne. Yawa ku ƙaraso. Yawa, gabaki nan ku je ku sha shayi, maza ku je ku samu ku dan huta zuwa anjima zan kira ku. Yawa ku je, ko kuma ku shigo ciki. Amma dai ba ku fuskanci wata matsala ba ko? Yalla bai komi ya tafi daidai. Shikenan dukan ku, ku saurare ni. Kai da mutanenka za ku je Marine Drive. Za ku tare da wani waje da ake ajiye motoci. Akwai mota tana jiran kwanan. KL7Q 7315. Mota ce mai do sannan kuma tata ce. A yadda aka tsara idan kun je ba tsayawa tambaya za ku yi ba. Kai tsaye kuna zuwa za ku shiga motar. Kada ku damu. Direban sunansa Abu. Shi abin yadda ne. Kai? Kafin ku fita daga cikin motar, za ku yi ƙoƙari ku ɓoye bom a cikinsa. Yayin da gabaki ɗaya babaman za su yi amfani da wayoyinku ne. To gabaki ɗayansa za su yi amfani ne da lambar waya ɗaya. Da zarar wayar ta yi ringi ko sau ɗaya ne, to bom ɗin zai tashi. Vibration ɗin da wayar za ta yi shi ne abin da zai tashi bom ɗin. Ko da yaushe ku dinga tunawa da abu ɗaya. Ko da yaushe idan za a ƙaddamar da aiki ku dinga kasancewa masu kula masu yadda da juna. Waye wanda ya saita komai? Ai ya san komai yalla bai. Sannan wayoyinku gaba ɗaya zai zama na cewar babu lambar kowa a ciki za ku goge su. Wajen kira na wayoyinku zai zama na cewa ba lamba ko ɗaya. Ta haka ne kawai zai zama na ba wanda aka kama a cikin ku. 'Yan sanda yanzu hankalin su yayi kan gabaki ɗaya shorin rukunin. To gabaki ɗaya shirin za mu dinga maganar sa ne ta ɓangaren turo saƙo. Sannan kuma ku sani ku ne gabaki ɗaya zuciyar aikin. Shi da ku ne komai zai tafi daidai a cikin garin nan. Nan da ɗan lokaci kaɗan nake so na fara jiyo ƙaraji. Jinjina! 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 Ina mara ne.
ya zama wajibi mu gano wanda yake wannan shege-shegen. Idan da zan samu dama zan binciko kowaye. Maza ka bi mun bayan wata mota. Yalla bai kwararre ne hidu ko alama baya bari. Ina da tabbaci tun da kaga hakan mutum ne wanda ya san tsare-tsaren mu. A raina ina jin ba wani mutumi ne da yake nesa da mu ba. Yana a tare da mu ko kuma ma cikin mu. Babu abin da zan iya tunawa sai gemu da na gani a fuskar sa. Sannan kuma da kiba a cikin sa. Sai kuma me zaki iya tunawa? Ki yi nazari sosai ko domin ki ceci rayuwarki. Ke yarinya, ba fa a yi komai ba ma fa. Duk sati so ɗaya yake yi shika. Kaga kenan yau zai yi, sai dai abin tambayarwa zai sheke. A alkawarin da na ɗaukar wa kaina sai na ƙarar da dukkanin azzalumai, musamman ma mata masu yaudara. Domin na riga na gama shiryawa haka. Let's start the game again. Damuwa! Sabon kamce daga kamfanin Sultan Masamuna! Durga, wai me kake cewa ne? Ban fahimci komai ba. Ɗanmu da kuɗaɗen 'yan ta'adda aka ciro shi. Wayyo! Ƙwarai Shital, da abin da ya fara a Mumbai, ni na da tabbacin cewar na san menene. To me abin da za mu yi Durga? Mu sanar da 'yan sanda? Da kyau, da fara za su rufe ni sannan kuma sai ni na taimaka wa 'yan ta'addan. Sannan kuma su zo su yi ta bincike a kanki. Ba ma da kowa a cikin wannan garin wanda za mu je mu yi magana da shi, ko waɗanda za su yi magana a kanmu. A yanzu dai ban san me za mu yi ba, amma dai a tashin ban mutum 17 sun mutu, shauran kuma suna ta rai a hannun Ubangiji. Oh, yadda na gani a cikin TV, gani nake na ta min yawo a kan ido. Wannan garin tun da muka da shi, a cikinsa muke rayuwarmu, ana muka gina sabuwar rayuwa. Ba za mu taɓa bari mu ga ɗanmu ya taso a cikin mummunar rayuwa a nan ba. Saboda shi zan yi maganinsu. Maza ka je Durga. Gaskiya fa yau nan mun yi zagaye sosai ko ba ka ba? Gaskiya mun ji malu sosai da mana mazo India. Sai na sai kocin? Ko Chiptiyan? Ko kuma dai Jihud? Ko na Randiri? To me ya zami gaba? Kai daga ta mana! Fadawo! Kai! Ya ce mana shi ma tsohon ɗan ta'adda ne yayi.
To amma ya kai yanzu bai kuna da bakin wake ba. A cikin mota za ku dana ban kusa sha ƙarshen kujera. Ku tabbatar da cewa kuma babu wanda ya gan shi. A nan gurin ne inda na gansu Broadway. Minista zai zo kuma zai tare babban titin na MG. Kafin zuwa lokacin da za a tsallake titin zai dau mintuna 15. To kenan ta zai iya daukan sa mintuna 15 wajen tsayawar yara asibitin Sri Lakshmi babban asibitin gwamnati. Dabara za mu je mu ga likita, na biyu kuma za mu je wajen siyayya. Sri Lakshmi Hospital. Za mu fara zuwa ganin likita. Sri Lakshmi Hospital. Toy, shi ne wannan. Alo, barka ne ofishin 'yan sanda. Yalla bai. An saka ban ma'ana asibitin Sri Lakshmi. To kai waye? Daga ina? Alo? Ba ka san bayanai ba? To daga ina ne aka ajiye bam ɗin? Halo? Halo? Waye kai? Halo? Halo? Waye kai? Shikenan labai, zai yi kokari na kira. Kamar yaya? Barka ne ɗakin iko na 'yan sanda. Yalla bai, ni ne dai. Ni ne wanda na ce an saka ban asibitin Lakshmi. Kai dalla can wani shashashan. Da 'yan sanda kake so ka ringa wasa? Waye kai? Yalla bai, ba wai wasa nake ba, gaskiya nake ba, yalla bai. Zan gane gonaka, zan yi bincike a kanka, zan gano ka. Shashasha. A yayin da muka karasa asibitin, za ka yi kokari ka nemo mana mahaya. Daga karfe 12:45 zuwa karfe 1, mintuna 15 ya rage musu miya aikin mu. Mu kuma lokacin da za mu tafi cin abinci. A daidai wannan lokacin kai kuma ka tabbata ka dana kuɗi. Sannan da zarar ka ga na yi maka alama, za ka danna madanin wannan bama-bamai. Shital? Yana ɗana me yake? Mai sauri mu bandan ko? Yana ina? An je yi mai allura. Wayo! Me ya faru Durga? Ni ma ban sani ba. Me ya faru? Ba ni da tabbaci amma ina jin cewa 'yan ta'addan fa za su zo wannan asibitin. Wayo! Durga kai sauri ka kira wai 'yan sanda. Wai to babanki da 'yan sandan nan? Na gaya miki cewa ba ma da bukatar wasu 'yan sanda. To me zamu yanzu? A wannan kadamin da ake ciki, ni ne dan sandan. Hawan biyun ƙarshe na asibitin ba a gama kaddamar da shi ba dukansa. Kaga kenan daga hawa na 9 zuwa na 10. Daga daidai nan ne inda mahaya take daina aiki. Kai kuma za ka yi kokari ka je can hawa na 10. Da zarar ka je za ka dace dukkanin wata magudanar wuta. Da za ka sa wannan mahaya ta daina aiki sannan kuma gabaki ɗaya ba za ka sai ta sa a guri guda. Ya shigo nan ba? Waye? Mijinki mana. A'a.
daidai lokacin kai ziyara za mu yi kokari gaba ɗaya mu loda dukkanin bababan da muke da bukata ka fahimta ta yadda duk waje ɗaya ce sama da mutum 20 sun mutu. Ni ba ran kin ji? Ka kula da kanka Dunga. To. Hello? Shikenan. Bari in ƙaraso madu da ku. Me ba da danwa? Shital ta saman mana ɗa namiji. Kai danwa, da kyau muna taya ka muna. Kai kokari ka samu kuɗin kenan. Shitala ce ta daɗa da yin inshora. Wannan ma takarda ce. Saboda sun cin cewa kamar ba sa iya ba, shi yasa asibitin kai tsaye suka tambaya. Da suka san cewa abokan na 'yan sanda ne, ko sai suka mata aiki. Oh, sun gama da kayan 'yan sanda suna cin 'yan sandan gaske ne. To amma danwa, ai mu ba 'yan sandan gaske bane ba. Wanai. To ma fahim ku suwaye. To zan iya cewa dai mu waɗannan dai ƙananan jarumai kwarai kwa. To yanzu fa zuwa gobe za ku zamo manya-manyan jarumai. Su kansu 'yan sandan ba so suke a ringa kwatanta su da jaruman bane iye? Kada ku sake kwatsa da dukkanin wata damar ku. Mu 'yan sanda ne. Ku zo mu je. Daidai karfe nawa za a tashi bam din? A karfe ɗaya ko minti ɗaya ba za a ƙara ba. Nan shi ne wajen harinmu. Ɗanwa, wannan shi ne aiki na farko. Ina ga samu kuskure daga gare ni fa. Waɗannan su ma ayyukansu na farko kenan. Ni zan ji da komi. Ita kuma na haka ta yi ƙiba. Ita kuma yar uwa ni kwana biyu sai ƙara bunƙasa take yi lokacin da zan daina sai ta kaina akan ta yayi. Waye kai? Wayo, 'yan sanda? Me yalla bai? Gaskiya ba maganar na ta sai ina ga babbar magana ce. Yawa shine wannan shine tsaye da shi. Yau baka ji ba. Me kake da bukata? Bangaren kula da guri waye zan yi samu? Likita kai lashi ne kuma da Sam. Wani likita kake son gani? Tukunna dai ina tambaya ne kawai. Shikenan. Kai rabu ne! Sha! Kai a kamo shi! Kai kuma da! Kai! Ku cika ne! Bananya! Dan waya kuma za ka yi wurin badawa, ka tsaya mana, dan waya me haka ne, ye? Tir. Shugaban wancan waye, wayan shi nan wai da ake can ne kome.
Tony, ka zama bai kaga kanka ko da yaushe. Idan ka sha sigari ka cutar da lafiyarka to sai Ubangiji ya kama ka. Yalla bai. Yalla bai, mun samu wasu 'yan bayanai. Idan da akwai abin da ya shafi bangaren mata, ta Allah kada ka gaya mu shanar. Bayan wani dogon lokaci yau ce rana fita farko da na dawo aiki. Yalla bai, ina tunanin kes ne wannan na musamman. Ina ji, yalla bai. A dazin nan wasu 'yan mintuna da suka wuce, wani ɗan sanda ya je asibitin Sinilak Shimi ya kai wannan hoton. Waye shi? Sunansa Shiba, shekararsa 29, bai shi da aure. Shikenan, kundin laifi fa. Shi da abokansa sun zo ne daga Tutukori. Tamil? Ayin labai, gaba da 'yan Malayalam ne, kawai da 'yan yankin Tamil ne. Shekara biyu da ta wuce baya cikin wannan harƙalla. Ya kware a ciki? Ba tabbaci yalla bai. To kenan dai da akwai wasu 'yan sanda wanda suke sanar da wannan abu. Kwana biyu zan iya cewa da 'yan sanda sun fara kula da ayyukansu. Kaga abu ne na musamman. Yalla bai, da muka tsananta bincike mun gano cewa shi dan sandan da ya kai wannan bayanai na bogi ne. Me? Yalla bai, ba shi a jadawalin 'yan sandan Kerala. To yanzu abin ya ƙara zamowa na musamman. Don haka, kowa yake wannan abu na tabbata saboda garinsa yake. Wai me bari ne, dama shi din ɗan sanda ne. Wai? Wannan wanda ya zo da sabo mana. Kai, shi wai? Alamun sun nuna 'yan sanda so suke su mana turko a asibitin nan. Tun da suka san na zo ma asibitin nan, na san sun san da wani shirin mu. To yanzu kenan me zami? Gaskiya ba zai yi ba za mu aikata komai ba. Idan an muka ba tare da mun yi wani abu ba, to shi kenan kungiyar mu tare ne yadda da mu za mu zama kazarwa ne. To amma ba zai yi ba, dole sai mun tabbatar da mun yi wani aiki. Kamar yadda muka kula wannan kasar, dole sai mun tabbatar da cewa mun daidaita ta. Ka tura masa sako, ka ce masa shirin gaba ɗaya ya rushe. Shikenan. Dakata! Hella bai, baka ce komai ba. Me ra'ayinka akan wannan kes din? Inda har 'yan ta'addan za su tsallake iyaka to suna da buƙatar haɗin kan wasu. Dole ne su haɗin gwiwa tare da wasu 'yan fasakori. Idan ka duba za a gani shekarar sabi kenan da shiga harƙalla hawala. Ina iya jiyo ƙanshin shirin. Yalla bai, tunda mun gano abubuwa me yasa ba za mu ɗau mataki da wuri ba? Tunda an zana ɗan ta'addan, mu mika shi zuwa wajen 'yan jarida man. Nan. Da zarar mun miƙa 'yan jarida shi kenan gabaki ɗaya mun tashi wani gagarumin hatsaniya. Za mu sa tsoro a tsakanin mutane. Su kansu masu gadin sun ce kai tsaye suka shiga asibitin kamar dai na wani babansu. Sannan mun samu wata ɗaukar kyamara ma wadda ta yi lokacin da suke shiga. Kai to da kyau. Kuma dukkanin ɗaukar kyamarar tsarin sun fito. To shi dan sannan da aka ce na bogi ne an tabbatar da cewa an samo bayanansa ne a asibitin? Ina yin labai. Ba wasu bayanai. Waɗannan ƙananan jaruman da su ya yi amfani ne ya shashantar da mu ya mana hauka. Ya san za mu je da su ya je mana shiri. Wai waye shi? Me yasa yake tafa man mu? Ba dan sanda bane, sai dai ma shi tsoron 'yan sanda yake. Dalilin da ya saka ma ya da wannan shirin kenan a cikin asibiti. Duk da cewar mutane san an kare da cewar da akwai harin da za a kai, dole ba mu yi wannan aiki. Na tabbatar da har shirin mu na gaba ma ya sani. Za a yi amfani da dukkanin wata ɗaukar kyamarar tsaro sannan kuma a bibiye shi a gano inda yake. To da kyau. A binciko mana ta wace idan mota ma suka zo suka gudu. Mu yi amfani da wannan dama ita ma. Zara an nemo wasu bayanai, a yi kokari ya tura su ɗakin iko da wuri. To yalla bai. Yalla bai kuma ya daidaita. Wannan kuma kyamarar tsaro ce ta cikin wannan asibitin? Yalla bai. Ya take ɗaukan jirgin sama ba wai titi ba. Yanzu na san zai bi dukkan wata hanya domin ya ga ya dakatar da mu.
shashashan ba mu san ta ina ne zai iya zuwa ba kuma. Za mu je mu haɗu da likita daga nan sai wajen sayayya. Kasuwar zamani. Kasuwar tsakiyar gari. Wajen siyar da zinare. Kyakkyawan mall. Lulu mall. Kai bani ballin nan. Menene wannan ɗin to? Ina da sabon wasa ne muke. A unguwanni 5 manyan wajen sayayya 5. To wane ne babban abin harin su? Lulu za mu je. Ƙwarai. To me yasa za mu canje shirin? Na gaya ma kowane alkhairi na farawa ne tun kana yaro. Ka dubi rayuwar mu mana. Tun ne zama abin da suka sani. Yau ranar hutu ce dukkanin wasu ƙananan yara suna ce suna wasa a gurin. Sannan gidan kallo da ke cikin wajen nan yau shi ma cike yake kun ga yau. Za mu yi aiki za mu gudanar da aiki. Da wuce da gudu. Bugo miya hankali. Idan ba mu tsaya ba za su ɗauki lambar mu kuma za su gano mu. Ba hankali sai ka tsaya. Shi kenan mu tafi labai. To a yanzu ba. Al'ummata, a wannan ƙasa ta mu ta Indiya, hukumar 'yan sanda mun tabbatar da cewar suna jajircewa sai aikin su tukura a cikin wannan jiha ta mu ta Kerala. Wannan ma za mu ce nasara ce daga gwamnati. Sannan kuma a matsayina na ministan gida, wannan babban nasara ce a garin da na kawo sauyi. Idan kuma har mutane ba su gani ba, to ni dinnan ina mai tabbatar da cewar zan ajiye aiki na domin mutane su tabbatar da cewar ni mutum ne mai son kawo ci gaba. Idan kuma sun ga cewar ci gaban bai musu ba, to ba amfanin ci gaba da kasancewa ta tare da su. Sannan kuma ko da yaushe ina mai muku tabbaci dukkanin mutumin da ya san cewar na yi masa alƙawari zan kaddamar masa da wani abu, to ya sa a ransa cewa ba zai shafe sati guda ba zan cika masa muradinsa. Kuma in dai da akwai wani alƙawari da na taɓa yin sa a can baya, mu dukkanin mutanen da ne wa alƙawari sun san da cewar na cika musu alƙawarurrukansu. Sannan kuma a matsayina na minista zan tabbatar da cewar dukkanin abin da mutane suke da muradi, wato al'umma ta dukkanin abin da suka gaya mun shine abin da zan aiwatar ba wai radin kaina ba. Wannan shine alƙawari na, kuma ku faɗe shi. Maza ku faɗa, ku yi ihu. Kuma ina mai muku tabbaci akan cewar kamar yadda na shafe tsawon shekara 5 har kawai yanzu ba wanda ya iya taba ni, na san ba za a taba samu ba, kuma al'umma ta ba za su bari ba. Dukkanin wata nasara ta ku ne nan gabaki ne sanadinta. Kuma minista mace ya sauka daga makaminsa. Don haka gabaki ne jama'a ku sha kurmunku, ni zan cika muku muradanku. Wayo ha! Jama'a ku kama su! Ne ba gaba kire ba shirin da muka yi babu wanda na ce ya jebe shi ko? Ai ni ma da mutanen da daga yato ban ce su jebe shi ba, kuma ba wanda ya ji ban na sani. Wayya! Ministan mo! Abun bauta ka kare shi. Mune masa watan tashi! Sakamakon dutsen da aka jefa babban minista ya daki kansa, hakan yi sanadiyar samuwar rauni, wanda a halin yanzu aka tafi da shi asibiti. In sanda kuma sun ce za su tabbatar da sun yi bincike don ganin wanda ya jefe shi da wannan dutse. Sakamakon jeban da aka yi wa minista a wajen taron da yake kaddamawa, an duba dukkanin wata ɗaukar kyamarar tsaro bata nuno shi asalin wanda ya wannan jifa ba. Duk da dai a halin yanzu an tafi da shi asibiti. Sakamakon abin da ya samu minista hakan ya tayar da hatsaniya a cikin gari. Wasu na cewa 'yan jam'iyyar Ahmadiyya ne suka aikata masa haka. Wasu unguwanni daga cikin wannan gari sun zuba unguwannin tashin hankali don ko ta ina gwane-gwane kawai ake.
Ba za mu yadda da wannan ta'addanci ba. Ba za mu yadda ba, ba za mu yadda ba. Aikin banza, aikin banza. Ba za mu yadda da wannan ta'addanci ba. Ba za mu yadda ba, ba za mu yadda ba. Ba za mu yadda da wannan ta'addanci ba. Ba za mu yadda ba, ba za mu yadda ba. Me baro? Wani ne ya jafa minista da dutse. Shi ne mutane suke ta faman zanga-zanga kagan su ma ba. Yanzu kuma ba mu sanya zami ba. Gaba ɗaya duk wani shirin ya rushe. Na san cewa wannan abin shiri ne. An gama da dukkanin wata ɗaukake mara tsaro ta ganin nan labai. Komai ka gani? An yi shi ne cikin shiri. To suwaye? Yalla bai, mun samo shi. Kai, zuƙo shi. Kai, jalla ba wannan mutumin ba, na gaba aka ce. Aha. Wani adireshi ne? Broadway, karfe nawa? 11:26. Zuƙo mana magami a hannunsa. Wani saƙon ya karɓo. Oliver Rostalent ina ne? Yalla bai. A dai can titin Broadway din shi ma yake. Kenan dai zan iya cewa a nan kusa suke zaune. Dukkanin wasu otal da kuma gidaje da dukkanin wasu waje da ake kamawa. A je a binciko. To yalla bai, a je da wuri. Ina mai maka addu'a a koda yaushe. Ubangiji ya dinga kare ka a duk inda kake. Ya sa ka daina shan sigari. Yalla bai. Da kyau, baka makara ba. A yau gudi yalla bai. Mun samo bayanai. Kun bincika ko ina? Yalla bai, wani rukuni ne sarga na masu sai da kayan maye. Dukkan su yan kocin ne mun yi bincike a kansu. Mun bincike hotels, to amma kuma sai dai babu bayanan su a nan. Dukkanin da suka san cewar idan sun zauna za a bincike su yalla bai ba su zauna ba ko sau daya. To kenan ina suke zo ne. Yalla bai mun yi kokari domin hada kai da wasu su dan bamu bayanai. Sai dai an gaya mana cewar kawai suna zaune ne a wani shagon sai da ashana. To amma wani binciken naku da kuka je kuka yi zan iya cewa ba a samu komai ba. A cikin dubannan gidaje a ce ko a gida ɗaya ba su zauna ba, sai dai a wani shagon sai da ashana. Ka yi bincike mana ka gani. Dole ne mu samu wata alama. Kada ku ba kowane shago, ku rube su, ku tabbatar da ku rube su da kyau. Ba za mu yadda ba, ba za mu yadda ba. Me ya faru yalla bai? Mun zo ne daga hukumar kula da lafiya. An kai mana ƙarar cewar kana barin beraye da yawa a nan. Ina ba haka bane, ka bari mu bincika. Kai kawo fayil din nan. Ku bincika. Yalla bai kun yi kuskuren fahimta ne. Wani ne ya kira waya daga nan ai. Nan kuma. Waye wanda ya kira mu? Ni ne nan yalla bai. Ka ga dan shaga. Magana gaskiya ce labai. Da akwai beraye a ciki sun kai ali 80. Tiya ne zaka bar gurinka da beraye da yawa haka suna mutuwa sannan kuma suna cin abin da mutane za su ci. Mu yanzu na a rufe shagon nan da wuri. Me wannan kuma? Yalla bai to ni dai a ciki na samu. Aha, shikenan. Yalla bai. Mun samu wani abu. A can kasuwar Market Road aka samu kayan hada bama wani shago. Da kayan hada bama mai wannan aka tashe su za su yi tafiya kilomitoci. Ayuwa shi mai shagon tambayoyi. Yalla bai yaki cewa komi. 81-290 881-0 ita kadai ce lambar da ake yi masa magana a ciki. Kuma sakon da aka turo masa a lokacin shine ya karbuto a jiki. Bai nasara a aikin ba. Maza bibi lambar. To yalla bai. Yalla bai yanzu dai lambar tana can Fenta Manika Road. Tana motsi?
Ai labai ba wani motsi. Ta fara. Yawa, mu je. Nasara ga shugabanmu! Muna yi masa fatan nasara! Nasara ga shugabanmu! Muna yi masa fatan nasara! Nasara ga shugabanmu! Muna yi masa fatan nasara! Shi wanda kuke kira da yallaɓan naku shi ma yanzu yana hannunmu, kuma ya gaya mana komai. Ya dan taimaka dukkanin wasu mutanen su. Shi kaɗai ne aikina. Ina suka gama aikin su, suna biya na kuɗi da kyau. Inda za su je jefa babamaman su, da wani irin babamamai za su sa. Su kaɗai suka san da wannan. Yanzu kai ma ka gaya mana, faɗi! Su shauran mutane biyun naku suna ina, yi bayani, faɗi! Wannan ita ce wayan mai gidanku. Ka ce ba ku yi nasara ba. Wannan shi ne saƙon da ka turo masa. Maza kai mana bayanin me ya aikin naku. Faɗi! Yi bayani! Maza! Ka bari! Ka yi bayani aka ce! Labai, sa ka iya cire min takalmi na? Ka cire min, ba wani abin fashewa ba a ciki. Yanzu ka ga bambancin da ke tsakani a jikin nan? Ba na da 'yan yatsu biya nan. Mu a wajenmu, 'yan sanda ba su karɓi horon da za su azabtar da mu ba. A wajen karɓar horo na ne na rasa 'yan yatsu na guda biyu. Kar ku ce ta hanyar azabtarwa za ku sami yi magana. Yallaɓai, bayan sun turo wannan sakon suna so dole su tsallake daga wannan garin ne su gudu. Ya kamata mu yi wani abu. A nan. Gabaki ɗansu ba so suke yi su bar garin ba. Ya kake nufi yallaɓai? To ai ba su nasara a aikin nasu ba. Mai gidansu 'yan sanda sun kama shi, dole ne su gudu. Ba tantama. Operation Failure. Shi ma ɗin sunan wani shiri nasu ne na musamman. Kuma suna a kan shi. Har tsawon yaushe ne za ka ci gaba da gudun? Ina abokanan na gaske? Suna ina? Ka yi mun bayani ko kuma yanzu nan shige kanan. Shashasha. Suna kasuwa hartal. Kasuwa hartal. Daga gaba. Ko kaɗan ba za mu ƙara dukanka ba. Ba iya wannan ba. Zan iya sawa a sallame ka ba tare da an yi maka hukuncin komai ba. Na yi ma alƙawari. Bayanai biyu kacal nake da bukata. Zan sallame ka daga wannan kes. Abokananka da suke waje suna ina yanzu, kuma ga mana menene shirinku. Yalla bai kamar da na cire masa shorin yatsun nasa. Anan ya isa. Zan bada. Karfe nawa yanzu? Karfe 4:55. Karfe 5 na cika. A gurare biyu a cikin garin nan, ba mai za su tashi. A lokaci guda, ba za su tashi.
Da zarar sun tashi, mutane da yawa za su ragu. Gajananam Ganapatim Gunanamayam Param Tandevam Girijasunam Vandeham Amararchidam Vandeham Amararchidam. Shi na biyun fa? Shi wato na biyun. Dan kuna bagin wake ne. Wai shi? Karci. Karci dan kuna bagin wake. Da zarar ya karasa inda zai je ba tare da jin komi ba zai tashi wannan bom. Kuma sai yi gunduwa. A tare da shi wanda ke tazarar mita 200 ma zai same shi. Gaya mana ina ne inda za a tashi bom din. Maza ka yi bayani. Yalla bai karfe 5 din mata yayi. Valliyur Ganapatiye Valliyur Ganapatiye Mangalya Ganapatiye Madagade Mugane Manamidilanayu Madagade Mugane Manamidilanayu Raja Ganapate Bagi Ganapate Raja Gaya mana adireshin. Raja Ganapati Raya ho Maharaja Ganapati Raya ho Raja Ganapati Raya ho Maharaja Ganapati Raya ho Raja Ganapati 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 Raja Ganapati Raya ho Raja Ganapati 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 Raja Ganapati Raya ho Samadege Ganapati Chala Ganapati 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 Samadege Ganapati Chala Ganapati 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 Raya ho Ganapati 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 Nangwa wai zuwa ciki za a sa abin bautar. Yau rana ce ta martaba abin bauta, shi yasa ake sa shi a cikin ruwa. Ina abokin naka yake? Dole sai sun zo tukunna za ka bar nan a raye. Yi magana, yi magana, sha kira su. Ba zan kira su bai, sai dai suwa kira su a waya. Maza ka gaya mana da wannan lambobi ne za a tashi bom din. Maza ka yi bayani. Ina waya take? Faɗo lambar. Ka faɗo lambar na ce. Sun faɗa yan labai. Kai Anwar. Rubuta lambar. Duk wata hanya da za a bi domin a datse wannan bom din a bishi. A ba hankali kuma kada a je lambar nan. To yan labai. Sannan ka tana Anwar. Yan labai. Dukkan abin da zai ce ka tabbatar baka danna kira da lambar ba. Saboda zarar waya ta yi dingi shikenan. Yan labai. Ba a da buƙatar kira.
domin za a mutu da yawa. Ka bado lambar su na ce, bado man. 98. 98. Bunci. Fadi man. 9. Fado. 8. Ci gaba da faduwa da sauri. 4 7. 4 7. Lamba ta gaba. 2 5. 2 5. Maza ka ambato 3. Lambar ƙarshe. Mu zai yi magana. Yi magana. Yalla bai. Na ba jin tsoron cin amanar abokaina. Abin da tun kafin yanzu ka riga da kai abin da za ka yi. Mutuwa ce kawai ta rage min ka aikata. Dai ya bayanan da na baka. Sha ga baki dai ka bi ka nazara. Kai! Ah! Lamba ta ƙarshe. 1. 3. 7. 4. Hilla bai, me motsi na gaba? Ina fatan nasara ga mutuwata. Ga kuma waɗannan mutane waɗanda suka kasance miyagun Indiyawa. A labarin da muka samu shine duk yawancin mutanen da suka kawo wannan hari mayan buɗe bakin wake ne, waɗanda suke sadaukar da rayuwarsu domin dukkanin sauran mutane su mutu, kuma har ƙananan yara. Ina fatan kowa a cikin wannan yanki ya zamo shekeke, kada wanda ya rage ko da babba ko tsoho ko yaro. Sha ɗan ƙunar bakin wake, me ka yi tunani to? Dan ka ce mun to wannan cikin kasuwar za ka yi mun tarko ne? Ban da su, so ne na haɗa da ni da kai ga baki ɗin mu zamo ce ga guwa nan. Ka sani ba wani maluki da ya isa dakatar da ni ga dukkanin aikin da zan aikata. To ai ba abin da zai faru malam. Waɗannan mutanen da kake gani da akwai musulmai da yawa a ciki, kuma ban da su akwai muminai da yawa. A ina ka koyi wannan sheke-sheken banza da hofin naka? Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Shikenan, da zarar ka samu wasu bayanai, ka yi ƙoƙari ka sanar da mu. Yalla bai, yanzu babu wani tsoro da ya rage, saboda babu wani bam yanzu da zai tashi a cikin wannan gari. Kai na gode. Yalla bai, ina tunanin fa wannan shashashen soyayya raina mana hankali. Na dakatar da shan sigari na ne saboda kwanaki 10 da na ce zan yi amuri gur kawai. Kai kuma ka taɓa min jiji da kaina. Anand, yalla bai, wannan babu wani abu da ya rage yanzu a tare da mu. Maza ku shege banzan. Duk abin da na faɗa maka ba gaskiya ne yalla bai. Wato sai yanzu kake son faɗan gaskiya. Sha. Yalla bai, mun samu wasu bayanai daga ɗakin iko. Me ya faru? Wani ne yanzu ne ya kirawo daga can yankin Lili. Ya ce ga an jefar da ban a kusa da shagonsa. Ya sunansa? Bai bada sunansa bai yalla bai, ba san waye ba. An jin kokari an tura dakaru can? Ware ku yalla bai, yanzu na ma an tura har da madatsin bomba. Da fara an zaci wasa ne, sai daga baya aka gano cewar da gaske ne ma yalla bai. Na tabbata shi ne. Shi ne ya dinga shirya dukkanin wani wasa kuma ya aiwatar da shi. Kowane ne wani ya kamata a gano shi. Ina da buƙatar sa.
Babar mutane sun tsallaka wajen bayan labai. Kai, yalla bai yana rai. Fito da shi. Yalla bai. Na tabbata yana wannan wajen. Mu je. Kamar yadda kuke gani waɗannan 'yan ta'adda ga baki ɗayansu sun yi ƙoƙari ne domin su kawo tashin tashina a wannan gari. Sai dai kuma cikin ikon Ubangiji yanzu gashi duk gaba ɗaya an kama su. Babu wanda ya tsere mana. To amma har yanzu babu wanda ya magana akan shi ɗan ta'adda na ukun. Bayan kaddamar da dukkanin wasu ayyukansu sun yi ƙoƙarin tafiya kocin. An yi ƙoƙari shi ma yanzu an kama shi kuma nan ba da jima ba za ku gan shi. Domin ko da ya yi ƙoƙarin guduwa ma sheke shi 'yan sanda za su yi. Tuga baki ɗaya wannan 'yan ta'adda sun kasance kuna bakin wake ne, sannan kuma sukan zauna a cikin mutane su saje da kowa ba tare da an gane su ba. Don haka mutane abin da muke gargadin ku shine da zarar kun ga bakin fuska, ku dinga sanar da mu da wuri. Wane ne shi wanda ya kama 'yan ta'addan? Kuma baba, wane ne shi asalin jarumin? Duk daga wanda ya aikin amma me yasa na kawo anan ne ya TV? Ba babanka ne ya kama 'yan ta'addan ba. Wani boyayyen kawo ne ya kama su daban. Shi wancan boyayyen kawun shine jarumin. To amma shi me yasa ba a nuno shi a cikin TV ba? Saboda shi kawun naka baya da buƙatar kowa ya san shi. To kenan yanzu ina za a samu kawu jarumin? Daga ranar da aka jefi minista da dutse aka yana wannan asibiti yana faman jinya. Yau ce kuma ranar da likitoci za su sallame shi. Sannan kuma har kawo wannan lokaci 'yan sanda ba su iya gano wanda ya jefi ministan ba. Duk da cewa kuma a ranar 'yan sanda suna gani abin ya faru. Ta zo ta tsaya sai ragargaje 'yan sanda take yi da baki ya gyaɗi nan ya. Yalla bai abin kunya ba kuma mace mutum da ya kawai ta iya kama da hannunta. Yo to mu da ma ya gaba kidan mai umarni ne. Da abin da aka ce ma'aikata shine za mu aikata idan aka ce mu koma gida ma mu yi bacci mu za mu je. Haka ne? To shikenan ga mara gaske waye wanda ya kwana minista da nan yake. Yo to ni yayi ban ce maka wani kwararre ne wajen bincike ba.
Ya sha dutse kuma yana fito yanzu mu sara mai. To me ma? Mu yan sanda ka san mama da wani abu da ya wuce a ce muna dan samun kuɗaɗe a hannunmu ko ba haka ba? Kai! Me ya ka zo yana? Na zo haihuwa ne yalla bai. Kai nan kuma? Me yasa kwala minista dutse? Ka gaya mun gaskiya me yasa ka kwala minista dutse ya ka? Yalla bai. Yalla bai wannan iwon da kake masa, ai kai tsaye zai da cewa shine kwala masa ba tare da jinkiri ba. Yalla bai. Kai. Ni dai a halin yanzu ba na son na ce komi. Waɗannan 'yan jaridan yanzu za su ragargaje ni. Kun ga da Allah ku dakata. Ana ta cewa 'yan jam'iyyar hamayya ne suka aikata. To me abin da minista zai iya cewa a kai? Minista yana da lafiya ba abin da ya same shi. Masa nan ba zai iya cewa komai ba nan yanzu sai ya huta. Yawa ku je ku baza. Ku bana hanya minista zai wuce ku kauce. Ya ne sunanka? Durga Prasad. Oh. നല്ല ദിനം വരുമെന്ന പ്രതീക്ഷകൾ നെഞ്ചോരം ചേർത്തു പിടിച്ചൊരു സഞ്ചാരം